kowa zai iya kirga adadin mutanen da ke gidansa amma shi kadai ne kawai ke iya sanin adadin abin da ke sammai da kasa Allahu tarun sansani a raina shi kadai nake wa bauta domin na sani yana sona shi na sallama wa rayuwata yayin halittar sama yana can sama gare shi duka ai samu koma shine na farko na karshe mai rahama Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus mai jin kai ne mabuwayi mai hikima assalamu aminci shine da mulkin sammai har da ƙasa mai karamci mai nuna soyayya kai babu kamar sa